Salima mai rabo da juna, wayo ne wayo mutuwa gashi kayi manyan kan kauna. Kukanin zuciya wa zai share, yan uwa ku zo ku yi duba. Kaddara ta su sanadin mutuwa na shige ta binye zato. Kullum nafsin tsaye katilin mutu, zance na raba ba wasa ba. Ita mutuwa kuma riga ce ba wuyan da bai sanya ba. Wayo Salima ta tafi ta birni, Allah jikanta ba da ni ba. Rabbana ka sata a Allah jannatin ta Mustafa jagorana. Salima ta daɗe a cikin ciwo, bauta ta rabu ba wasa ba. Shekara guda da wata uku, lokacin ba zan manta ba. Magani na Hausa da asibiti, ba wanda ba a jaraba ba. Gari muna faman yawo, gashi waraka ba ta zo ba. Yau gida gobe koma asibiti, yan uwa hakan ba mu so ba. Ƙarshe Salima ta tafi ta bar ni a duniya, ina zan sa kaina. Wata rai ina a wurin aiki, karfe 2 ba zan manta ba. Lambar Salima ce ta kira wani, na daga ta banye dilewa. Jikin Salima ya daɗa yin tashi a kafa, ɗan ba zan manta ba. Don hanzari na tashi na hau hanya, gida na tafa ba da shiri ba. Da zuwa maka tafi asibiti, Salima ba ta san an je ba. An ta Hadiza taimama jagora, har asibiti kwaje dangina. An ta Hadiza kan wabin mamar Salima take ba bari ba. An ta Fadila yayar Salma tana a tsaya, banga ta zauna ba. Kanwar Salima nana tana gefe, lalila ni na yi duba. Ta yi shiru kamar zati balla, Salima ce take yin duba. Mamar suna Kano aka mata waya, da hanzari ta zo ba wai ba. An shira ban siyo ban kwana ne, ta nemi gafara wayo kaina. Shakuwar Salima da amatuwa, baki ba zai yi fada ba. Yasir kwatila ta so Salma, na gani ba zan ke fada ba. Kannan Salima duk hadayayyanta, jiyarta ba su gajiya ba. A titin har da ita ake jiyar Salima, ni ba zan ke fada ba. Rashin Salima ya zama min ciwo, madadin ta zai yi wuya. Asibitin abun ban mamakin da na gani ba zan ke fada ba. Daga shigo Salima sai ta riko hannunka, ba za ta saki ba. Wai an tana ban kwana ne, mu hakan ba mun yi zato ba. Da ta rike a ce mata mine ne, ta shiru ba ta magana ba. Zato muke cikin zafin ciwo, yasa take hakan ba wai ba. Karfe 10 gidana na kuma su mamagunta ne suka zauna.
gida misalin karfe 2 na dare ba zan manta ba, sai ga kiran wayar da ya zamciwo a rayuwa hakan ban so ba. Hawa ulela sai ta kira wani ta faɗan ba zan manta ba, ta ce Salima kwana ya kare ban san sanda na zauna ba. Cikin daren maka tafi asibiti da kafar ma ba da shiri ba. Mun ta gida da safa aka kaita an rufe ta wayo dangina. Sauti daga DJ Kebishu Production. Salima ta tafi ta bar ni yanzu da zuciya, ke warke zahiri a zuci ta sani shan wuya. Kuka na zuciya ya saka kwallaye da niya, idan babu ke Salima tilas in sha wuya. Kin taimaka soyayya gare kina miƙa zuciya, sama da ni da ke wallahi daɗi masoyiya. Ko garaba na yi ya sa Salima aljanna taimako warki. Godiya ga dukkan al'umma, addu'ar ko ban manta ba. Abokanai da dukkanin dangi, addu'ar ko ban ke faɗa ba. Wurin Salima kun gwada soyayya na zina gani ba wai ba, wanda yake famanto alkari ni na shaida bai suka ba. Kyauta koyon ta tuba mai baka zancen Hausa ba karya ba. Addu'ar ku umarna gode a rayuwa ba